Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in gode wa makallatanmu waɗanda suke bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Bakur TV. Saboda kallon fina-finanmu da suke yi tun daga episode 1 musamman izzr tun daga episode 1 har zuwa episode na 100 wanda yanzu mun riga mun kammala. Insha Allah bayan wannan episode din na 100 in Allah ya da za mu tafi hutu na sati biyu domin mu ci gaba da inganta muku wannan shiri namu na izzr a wannan tasha tamu ta Bakur TV, saboda jin daɗin ku da kuma faɗakarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa da wannan fim yake a cikin al'umma. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in ba wa mutane haƙuri akan wasu 'yan ƙorafe-ƙorafe da na kalla na gani na rashin tsawon fim ko kuma na yawan tallace-tallace ko kuma na rashin cewa mutane ga abin da suke so su gani a cikin fim amma suna ganin sabanin wani abu. To abin da nake so in gaya mutane shine shi labari shi yake tafiyar da kansa ba mu ba. Duk abin da ku gani mun nuna muku ko mun kawo muku to ku sani cewa labari ne ya zo da shi da hakan, saboda duk abin da muke yi don ku muke yi, saboda haka ba za mu so mu bata muku rai ba domin faruwar wani abu. Muna ƙara godiya kuma insha Allah za mu tafi hutun sati biyu bayan wannan episode din na 100 da muka kawo. Za mu tafi hutun sati biyu domin inganta muku izzr a wannan tasha tamu ta Bakur TV. Bakur TV taku ce kuma namu ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nagode.